jawo shi a jiki, wani babban ɗan siyasa ka jawo shi a jiki, wani babban sarki ka jawo shi a jiki, wani babban mallami ka jawo shi a jiki. Wa'annan mutane duk in ka gan su ga fili acting suke, in ka ga ɗan siyasa ga fili to acting yake, in ka ga malami a kyamara acting yake yi, ba shine ainihin halin shi ba. In ka zamna da shi gida ɗaya, ka zamna da shi waje ɗaya, zaka ga true color ɗin shi zai fito, zaka gane wane ne shi. Zaka je yana wasu wayoyi, zaka je yana wasu abubuwa. To don ka samu privilege ka kusance shi, kakka yaɗa sirrin shi. Wannan shawarar da Al-Abbas ya ba ɗan shi Abdullahi, yace yanzu kai kana kusa ga Sayyidina Umar, yana jawo ka a jiki, dole zaka ga wasu abubuwa wanda na nesa ba zai gani ba. Wannan haka yake ga duk mai kusantar wani babban mutum, wanda in ya fito gaban mutane ko da rawani ko da babbar riga yana acting ne gaban jama'a, amma true color din shi in kana kusa da shi kusa. Don haka ba kokari kai ba don kai kusa ga wani sarki ko kusa ga wani gwamna ko kusa ga wani malami ka ji wani sirri ne ka dinga buga waya kana faɗi, ai da bai jawo ka ba za ka jiya ba. Yace la tufshiyanna lahu sirran, kada ka yada sirrin shi. Na biyu, wala taktabanna indahu ahadan, kada ka yadda ka yi giba kowa inda shike. Wani in samu kusanci ga babban mutum a ranka daɗe, wani baya son ka, su wani ba su son ka ranka daɗe, wani kaza kaza, wani yayi kaza, a kakkai haka ne in ka je kusa da tunda kana kusa ga Amirul Mu'minin. Na uku yace mai kada ka yadda ya san ƙarya da gare ka, kada ka yadda ya ci yaro na akwai ƙarya da yake zuwa. Ya kamata duk abin da za ka yi na gaskiya da tabbatar da gaskiya ta zance ce ko gaskiya ta aiki ce.